na rayu cikin Allah, rayuwarka ne ya Rasulallah. Ismika mawadacin sarki algani, ya muhuyi ya mumi ito ka so na rayu. Cikin ambatan Rasulallah a sanar tsayo, a saita ruhina da harshe na samun shiga ga Rasulallah. Salati da sira da amincin ka daɗa ga shi, a wali liburzi ta jallinka mai kyan dasa shi. Cikin salatin saka ahal sahabu sadar da shi, cikin nurin la'alami na Muhammadina Rasulullah. Ya Shehu Ahmad Tijani salamun ala, ya Sidi Jilani marhaba bika fitila, barhama gausun samadani canza kala. Maulaya Abdul Ra'ufu na yi riko da kai na Rasulallah. Mutassil sahibil birri salamun ala, kowa ya rayu cikin Allah kai ne sila, sai da kai ake samun Allah babu matsala. Duk akawa an madadin su kai sun kabi ya Rasulallah. Inda na rayu cikin Allah soyayyar ka ne, inda na rayu cikin Allah tasarrafin ka ne. Sarfaniya manzan Allah ni na gani, ba abin da zan yi cikin Allah da ba na kama ya Rasulallah. Dan Fadima bid'at minni min lamani, dan darajanta arabu akai a wanzar da ni. Kar ta zara ta ji in kari a shigar da ni, na rayuwa da annuri cikin yaƙini ya Rasulallah. Mulaya, mulaya Rasulallah, mulaya, mulaya Rasulallah, mulaya, mulaya Rasulallah, mulaya, mulaya Rasulallah. Inda na rayu cikin Allah, rayuwarka ne ya Rasulallah. Samu rashi rayuwa da mutuwa domin ka ne, kai ka zo da zallar rahama kuma a bayyane. Rahamar mu samu ta ko'ina sanadinka ne, yawa ma arsalna a dole rai sai da ka ya Rasulallah. Ta yaya a rai za ya rayu ba a cikin shi ba, har ya kai ya sama kusanci ba tare da sai shi ba. In akwai a kawo ban ji ba ban ga gare mu ba, babu wanda zai rayu a Allah ba cikin shi ba Rasulallah. Soyayyar shi ko da yaushe shi ke rayar da ni, cikin sangani da tsananta sumayi mabayyani. A jamalin kalbu ka yarda na rayu shigo da ni, shayar da ni ruwan kan zilla a sarar mamba'u inda Allah. Dan sanda Allah ya aiko ka ga duk talikai, ka bayyana kai kira nasara ke zuwa ga kai. Dan sanda Allah yake aikowa a gaida kai, dan sanda kai luka'i da Allah ka gaishe ya ganka aminullah. Rasulul ilahi rayar
dai na rayu cikin Allah madadinka ne, komai da zanyi Rasulallah lutufinka ne. Sirili uhubban wakilan Muhammadina Rasulallah. Jawadi ma'abocin kyauta kake a bayyane, a ƙara usiri manzan Allah masoyinka ne. Duk inda zan rayu a Allah a cikinka ne, ai mini lamani manzan Allah a rayar da ni Rasulallah. La ilaha, la ilaha illallah. La ilaha, la ilaha illallah. Allah, Allah, Allah. Maulana, Maulana Rasulallah.